ba dan kai ba da ƙasa a yanzu tsaro ba mu san iri nai ba. Allah ya ji kukan moto kurbura ta yi bai zo da wasa ba. Haka ba dan kai ba da ƙasa a yanzu tsaro ba mu san iri nai ba. Kura ta yi mazan fama uban su Khadija bai zo da tsoro ba. Haka ambasada mazan fama baya ga waya kun san bura ta yi bai gaji tsoro ba. Haka fara da gwani ba a mai da irin sa ana fashin fama. Tukur uban tukur maza ambasada na benin da bai gaba. Haka ABC milla ya Allah gwanin nan wanda ya kagi mai koko. In sarki mai cikar isa ya bani aran rai har na yau sabbo. Mai suna 100 ya aiko manzan na mudan sako. In sarki ne da ba mata da bara wani sai dai cikar iko. Allah gun kamun tuba ka yafe mu na zo da dan koko. Haka ba dan kai ba da kasa a yanzu tsaro ba mu san iri ne ba. Kura ta yi mazan fama uban su Khadija bai zo da tsoro ba. Haka sallallahu tasliman Muhammadu wanda ya zo a tun farko. Hatimin nubuwati imamu abun sahabbai da sun karko. Manzan nan da ya yi badar ya sanya jinin kuffari danko. Yabansa aiki na wajen jama'a kwan zan maɗan sako. sahabbai iyalansa da nasa suna tsallake tarko. Haka ba dan kai ba da kasa a yanzu tsaro ba mu san iri ne ba. Kura ta yi mazan fama uban su Khadija bai zo da tsoro ba. Haka yau ta faru ta kare ina makiya da suke shirin gaba. Ga 'yan nuna ta nuna a yau bura ta yi ya zama jagaba. Dan an sa shi mizani awon kuwa babu fa inda bai kaiwa. Ya rushe tirakunsu na duk tsarin da ba za ya kulle ba. Allah masanin komai mun gode da shirin ka ba wai ba. Haka ba dan kai ba da kasa a yanzu tsaro ba mu san iri ne ba. Kura ta yi mazan fama uban su Khadija bai zo da tsoro ba. Haka mai ganga da zo fata kiɗan yau zai shiga ne sahun manya. In yan rana na kui baya domin kwagwani ya zarce mai koya. Ita gada ta mata ne da kin ida dolan kiki baya. Shi soja yana daji da artabu mugu yana kuya. Doki sai ganin zami na sarki ne jaki kuwa sai kaya. Haka fara da gwani ba a mai da irin sa ana fashin fama. Tukur uban tukur maza ambasada na benin da bai gaba. Haka yau duk babu babatu tsawon loto da akai ana fama. In general tukur ya zo magauta take jiki yake kirma. Fargabar mu ta kare dan jagoran mu na yau akwai himma. Dan tukur fitacce ne irin sa kaɗan fakasa suke sama. Shi yake shiga gaba a dinga wuta fa waza ya koma ba. Haka ba dan kai ba da kasa a yanzu tsaro ba mu san iri ne ba. Kura ta yi mazan fama uban su Khadija bai zo da tsoro ba. Haka yau kasa ana murna dan ɗan mugu da zugar kisan dubu. Da gaba shi jagora tun ranar baba tukur ya ɗaukan mu. Dan yana aman wuta tsage rusun ga salo na artabu. 'Yan tashan kisan gilla ya rushe shirin su a yanzu ko babu. Mun guna je ka kangarwa a sandi sama dajin a yau babu. Haka ba dan kai ba da kasa a yanzu tsaro ba mu san iri ne ba. Kura ta yi mazan fama uban su Khadija bai zo da tsoro ba. Haka rannan ni na hau igwa ina ya
ga magazin a kirji na hulan kwano don in tare gaba in ka faɗa kwaga ake a ranar nima ban da fargaba dan janar yana gaba muna bayan sakwa babu tawa ba sai na ji na farka baccin da aradu ba za na sake ba wanne ni ba dan kai ba da kasa yanzu tsaro ba mun san iri ne ba kura ta yi mazan fama uban sun Khadija bai zo da tsoro ba haka sojoji a gaishe ku kuna ta wutar ku dare fawa rana in babu ruwa ba iska da rani ba ku guje wa damuna sannan babu fargaba na dabbobin daji irin bauna in ko zaki da sarki ne ko da a cikin dawama da kun auna in babu irin kuna auna da komai yunwa nan kuke kwana Allah sarki ba dan kai ba da kasa yanzu tsaro ba mun san iri ne ba kura ta yi mazan fama uban sun Khadija bai zo da tsoro ba haka yau canji ake nema a wanga kasa kuma ga an dace musamman fagen tsaro an tadda kasa kowa a firgice ƙauye cikin birni kana tafiya kayan kawarce kalli yanzu ga canji kowa a cikinmu ya zama yantacce Allah wahidin sarki mun kama bautar ka yantacce haka ba dan kai ba da kasa yanzu tsaro ba mun san iri ne ba kura ta yi mazan fama uban sun Khadija bai zo da tsoro ba haka in jajirtau kashin giwa da ya wuce baki yayi ta gwaguya in ko in ce icen marke da sara ko sassaka ake yiwa in ko in kira ka sha kundin mai tada gari ya kawar hatsaniya in kun ji tukur uban tukur mai takura mu gaye suna kuya mai lugude uban dija mai karya maza har na gaban siyo baya haka ba dan kai ba da kasa yanzu tsaro ba mun san iri ne ba kura ta yi mazan fama uban sun Khadija bai zo da tsoro ba haka waƙar ka aiki na ba dan mota da kuɗi na nema ba ba ka kai ni makka ba ko in yi gida baitin nake ba sai domin fa ƙaunar ka mun zama 'ya'ya ka zama na uba dan da ka ji kukanmu a take kake share shi ba wai ba ko a kan ba mun gode mun san nasara ta sanin ka ba wai ba mun gode ba da gode gwani ba a mai da irin sa ana fashin fama tukur uban tukur maza an ba sa da labenin da bai gaba haka janar muna murna Buhari da kai zaben amintacce ya zama garkuwa na al'umma an ɗauki 'yantacce mai igwa da bindiga da sojojin kas maganin warce mai kishin ƙasa jimla ba bambancin yare nake zance hafsan soja ta daga mai fada gaban kaya zan mazautacce haka ba dan kai ba da kasa yanzu tsaro ba mun san iri ne ba kura ta yi mazan fama uban sun Khadija bai zo da tsoro ba haka yanzu ƙasa su mulkalau ba ta da kayar baya bare suka tarzoman na jadalta kusan da sani dan kanku zai sauka dan kun san krokodil ko ba su ragawa wanda ke hauka
gara ma ku ja layi ku miƙa makaman dan gudun kuka. Duk wanda ya ji ba zai ke gani ba balle fasan barka. Wuta Ba dan kai ba da kasa yanzu tsaro ba mu san iri ne ba. Kura ta yi mazan fama uban sun Khadija bai zo da tsoro ba. Haka kafin in rufe waka akwai jama'ar da ba za na manta ba. Irin su kan da mau Nasiru